Labaran duniya mai karantowa ɗan Magaji TV9. Kana ku biyo mu cikin wannan tasha tamu mai albarka wato ɗan Magaji TV9. A nan za mu rinka sake muku labaran da suka gabata. A yau ne muka samu labarin cewar babban birnin Bangladesh sun tashi da zanga-zanga mai tsanani wanda har suka samu nasarar shiga gidan firaminista nasu wato Sheikh Hasina. Ita kuma Sheikh Hasina tuntuni ta samu na dama da nasara ta tsere ta bar ƙasar. Bayan haka za mu ƙara muku da cewar labaran da Tinubu ya gaya a kan 'yan Najeriya. Bai damu da halin da 'yan Najeriya za su shiga ba a kan fili. Bayan haka za mu ƙara muku da cewar ya daina karɓan harajin shinkafa daga wuraren 'yan kasuwa. Wanda kuma 'yan zanga-zangar Lagos sun fito sun yi ca a kan tituna sun ce babu inda za su je har sai shugaban ƙasa ya janye maganan tallafin man fetur wato subsidy, yayin da shi kuma Bola Ahmed Tinubu ya ce shi fa man fetur wannan ba zai janye ba saboda ba talaka ba ne suke amfanuwa da shi. Bayan haka hukuma ta DSS ta samu nasara wajen ganin ta kama wanda yake ɗinkawa mutanen Najeriya tutar Russia domin ganin sun ɗaga. To duka ƙarshen labaran kenan ya zo muku daga nan sashen Hausa na ɗan Magaji TV9. Saboda haka ku ci gaba